ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Rantse maka da girman Allah yanzu haka yake Kano. Idan G-Fresh zai iya haska maka mahallinsa inda yake kwanciya, Allah kada ya bani abin da nake so duniya da lahira. Kai abokina ne, kana Bauchi. Sai ni Sayyada Sadiya Haruna na kira ka. Na ce wani kaza dan Allah zan zo gidanka, ina da problem, ina so in sauka kafin nan har Allah ya sa in yi waye in samu kaina. Kai kuma saboda kai zuciyanka mai kyau ne sai ka ce min Sayyada ki zo. Sai na zo ka aje ni a gidanka, ka yi accommodating ɗina a gidanka. A kowane rana kana feeding ɗina, muna zama, sai gobe kuma sai in fito duniya in ce wai na fi ka kuɗi, ina baka kuɗi, ina kwakwalwa zai ɗauka. Ina da martani fa, amma menene yan comment section? Ni yau Sayyada Sadiya Haruna uwar murude na dangwala muku saboda kun biya ni a comment section. In na zo na yi bidiyo ma ban muku adalci ba. Kun biya na a comment section. So kamata ma in bi ku in yi muku giveaway. Gaskiya ko shi wanda ya yi masa tambayin ai yace Sayyada kuma ai kowa sani a cikin matan da ya aura ai babu irinki, kuma an sani wannan tun lokacin aure ke kika rike shi ya zauna a gidanki kika mai riga kuma har a bayyane abin ya faru, amma ka zo kana ƙarya ba shi da kana da 43 a duniya, ka zo kana ce kana 36 kana ƙaryan banza. You know get CC wallahi kowa riga sani a social media duk ƙarya ce da package. Babana in tambaye ka mana kafin mu je kan Billy Usman. Okay. Menene kuɗi? Kuɗi ni excuse me, ina so in fada in ba daidai ba sai kai correcting ina. Ni da kaina ne nake so in bada ansa wannan ansan. Sai ka in ba daidai bane sai kai correcting ina. Menene kuɗi? A ganka a mahalli mai kyau, yes. A gan cimanka mai kyau, a gan suturanka mai kyau, a gan wani abubuwan zamani kamar irin su latest iPhone 17, iPhone 17 da ya fito nan, kai ma zamani yana tafiya da kai. A gan kana sa designers, a gan kana sa gwalagwalai. Yanzu irin su Davido idan muka kalla diamond ɗin wuyansu sai Davido ya zo ya ce mana yana da kuɗi. To a abubuwan da na lissafa maka nan gabaki ɗaya G-Fresh bayi da shi. Na rantse maka da girman Allah yanzu haka yake Kano. Idan G-Fresh zai iya haska maka mahallinsa inda yake kwanciya, Allah kada ya bani abin da nake so duniya da lahira. Saboda ko kare ba zai iya kwana a gurin ba. Na farko kenan. Na biyu, in ka ga wayan hannun shi yana live yana ɗaukewa. Okay. Na uku kullum a mashin mai kafa biyu yake tafiya. Na hudu ban taba kallonsa da wandan 20,000 ba da rigan 10,000, sai dai rigan 5,000 wandan 5,500. Agogo sai na 8,000 ban taba kalla designer ba. Wannan haka yake. Na gode Abdul, min shi ya kai son 3 amma naki saboda menene? Ina nan lafiya a inda nake, ba gidan haya nake ba, gidana nake. So sanadiyan advert aka baka gidan da zaka zauna a Abuja na 2 years, kuma gidan har gobe idea G-Fresh ya je yayi mun, ba ka ganyen da nayi bidiyon sabon gidana ba, to ya je yayi mun video daga palo zuwa kitchen zuwa bedroom mu kalla inda yake a Abuja. Yau yana getting to 1 year a Abuja. Kullum a wani kurin kujera yellow yake video. Kujera yellow in duk sa mishi filter da yake yi. Sanda yan comment section sun gane wannan kujera yellow yayi datti. G-Fresh ina kudin da kake magana, kana da kudi. Where is the money? Yana magana yana da 100 million bai da 100 million bai san me. Where is the money? Yau shekara 3 na ganka ka je ka yi video a wani fili, a wani Congo, ka ce kana gini. Ina ginin G-Fresh? Ni da ban taba nuna fili ba, ka gan gidana lokaci guda kaman diran Yesu Almasihu. Ina kudin? Menene kudin? Abincin nan idan ka siya yana mugun burge ka. Mata banda ai in zaka lura kaf a cikin matayen ba su so rabuwan ba, magana ta domin Allah ba su so rabuwan ba, shine ya rabu da su, ni kuma ni na rabu da shi.
Me yasa ya kira buwa da ni? And you are Saboda his ya san sponsor. yana karuwa da ni ne. Sabagen rashin tawakkali Allah ya albarkace shi da mata masu albarka. Amma daga G-Fresh ya gan ya fara ciyar da matayen nan kudin aljufunsan da yake maula saboda bayi da sana'a. Ni sai da Sadiya Runa na faɗa idan G-Fresh yana da sana'a ya fito min da sana'ansa. Idan ya ga wannan kudin da yake maula sun fara karewa sai ya ji mace ta fita a ran shi. Wannan mutum kenan. Where is the money? Saudiyan nan ba zan ce mishi banza ba. Saboda wani zaka ji a ce Dubai din banza ko Qatar din banza. Saudiya da dan mutane yan celebrity din nan suna zuwa su yi bauta. Hassan Makeup ma ya je Saudiya. Amma kai dan umaran nan ba a taba kallon ka a ciki ba duk da cewa na san kiran ubangiji ne amma kuma Allah yana tafiya da abin da yake cikin zuciyanka ne ya cika maka burinka da kuma addu'anka idan kana so ka ziyarce shugaba. So if I want to talk about this guy, this internet no go content us. Exactly. Where is the money? Ni ka zo ka ce kana ban kuɗi? Kowa ya gani ga sunan a wayoyi na har yanzu ban yi deleting ba. Ga takardar da mun je kotu lokacin ina gidan haya ina biyan 1 million za mu dinga 50-50. Wace mace ne ma za ka yi 50-50 da ita?